wai ka san menene da ba da kai ga tanga ba ko ina ga ma da a ce ma'aikacin da ya kama ka in ba ka shiga uku ba shege ne shi da kace ganin ta wannan yau fa kai za ta fashi fa Tawon ma na ga tana da kyau. garanti ta yi kyau kuma yi dai dos din nan ni da kace gani magana ki za ta dan ba da kala na ba ta ka fahimta kai ka san cewa cajin nan dole ana yi ana ta bashi ko ba ka ba ka bari Dole kai ya dauka. haya Allah san menene idan ba kanta ba na zan iya sara ba shi yake da wallahi Allah ka bari kawai Ko kisa. a tun mabura kufa kai kai kutuman fura uba kai haka ita ka zo ka taka wani kaba a nan gurin dawa kana kallon shi ba kai kutuman fura uba dawa kai a sarkin Kai a dawa sori dawa Kai ka san mu kuwa? a dawa wallahi ba ka Kai ka san mu kuwa? mu